Alal arashi yana kan kujerar mulkin sa. To tun da yana kan kujerar mulkin sa me yake? Me da tun da amara ba. Ya kullu na wai ya kuma Muhammadu ne gobe ma Muhammadu. Muhammadu ne da ta. Insha Allah. Shi ne da tun da amara. Me duyar da al'amari yadda yake to shine da tun amara. Me duyar da al'amari yana ya take kado. Manyan shafi'i. Babu wani wanda yake sai ya kwace ka. Manyan shafi'i. Babu wani wanda yake sai azurtar da kai. Manyan shafi'i. Sai ba ka da Allah ya kaddara
tawa wata manazila maji ayya njiba ta kwace masaukaiya maji ayya yau ka kwamuri kaza yau kwanan 25 yau kwanan 27 yau kwanan 28 yau kwanan 29 a wanda bai 29 ba a wanda bai 30 na da Allah mu domin kusan Allah da dini kai yau shi aka ji da zaman sarkin zazo Jafar a yau shekaran ka safakin da biya an da sarkin zazo Jafar nan kaza ga watan kaza ai adadin dini ne ne kawai don ka adadin shekaru wani hisabi da lissafi yau shekara kaza kenan da mutum a bata tabi ake wani hisabi lissafi ne ma kada kana rubalika Allah bai halice rana da wata ba illa da hakkin sai don gaskiya nufatul laya Allah ya ce muna rarrabe ayoyi liqaumin ya'lamuna ga mutanen da ke sanin ayoyin marmuti inna bisira billahi wan nahari wa ma khalaqa Allah fil samawati wal ardi na jinka wa ma khalaqa Allah dazun muna na herin gini yanzu kuma gashi mun fada dare a ce saba wa dare ta zakki gini kuma ta tabi wani lokaci kuma gini ta dawo rana ta gushe Allah ya ce wa ma khalaq Allah da abinda Allah ya halitta fil samawati cikin halittar samai wal ardi da kasai da ayatin akwai abin dora kula ne kaumin da jama'an da yadda kuna suke tsare dokoki ba tsare dokoki ya bi gomi wahala innal ladina la la yarjuna basa koro la yarjuna basa raji la yarjuna basa kauna la yarjuna la ya kafuna basa koro ce ka ana kinta biyo ko ba Allah ya ce na kinta biyo da shi to su ko basa koron saduwa da warabu sun yarda da bil hayatid dunya sun yarda da rayuwar duniya kai a duniyar ma wada ma an so biya sun su da duniyar kwarai inda harkar duniya ne sun yarda da ita ba bai wallazina wa'anda hum su annayatina game da qur'anin mu galibun wani ba su da zuwa duniya bai san ya karanta ba ce ba ba ce ba bai ya karanta ba sai da juma kaga shi abuje kada san da ya wuce shi ba ce a bai ya karanta ga ɗaya ga mata da kazo magana da lamba ce da Allah kabar wannan magana waye bai san da ajin bai san da ya san wannan ko bai san shi kuma da zamanin Buhari na wancan lokacin yana Buhari sa mai rai mai lafiya ana ce magana zuwa haji aka kawo wani basan kwace aka ce nawa ne shiga cikin musulunci yace ya sani aka ce shiga cikin musulunci yace ya sani yace da sarkin musulmi da sarkin gwaltu da sarkin Kano da lamiran Adamawa da sarkin Zanzibar aka ce a ina da dalili su suke faruwa da masu suke sun kawata aka ce a ne ta ayyaka su kasa kuma ka biya biya kudi za ki maka a to me yake mo dibo ola kama awahum bana gonku ba rubi ma kanu yakrim walladina wa'andahum su an ayatina game da qur'ani in an ce ayatina qur'anin mu gadiluna ga fadal ulaika wa antum ma'awakum nar ma'awakum nar wata ita ce za ta taro su sakamakon bi ma kanu abin da kasar ce yaktibuna suke aikata ka san suna jin labarin labari suke ji labari suke ji sai ranar sarda tun daga ranar mutuwa din kai nan aljanna ne kana iya ganewa aha innal ladina amanu wa amilu salihati yadi تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعويهم
وإذا مس الإنسان الضر
abinda ya halitta ne ba mai bada labarin mutum sai mahaliccin mutum kawai shi ke mutum innal insana li rabbihi lakafurun qad innal insana lakafurun zalum innal insana khuliqa halu'a shine mai mahaliccin shi ke bada labarin shi yake bada labarin banda malaka sai ko ya bada insana din banda sarakun kafiri shi ke ma banda mai kudi kafiri dan nuguni ne وإذا مس الإنسان الضر الشر الضر الفقر سلو وحدة ياي انت كيف يموت انا سيدا انا سيدا جينا كرام ام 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 لجنبه ان يكشن كده ما ام او قائدا قوينا زوني ام او قائدا قوينا زي ام قد يجهو ان يكشن كده ام بوكا ان يلونا ام إذا يلاهي زي ألا فلما كشفنا عنه ضره لو كجند مكفر يلي كشف ما بك من البحر فلما كشفنا عنه ضره لو كجند مكفر يمر وحلا مرة سيكا شنران نيازو يا وشي بكرا ألا با مرة لن سيكا وشي بكرا ألا با كأن لم يدعونا كيكا جيبا شيني wanda da janye da girma a ka Allah ya dauna kamar wanda bai taba kira mu ba ila durrin zuwa ga wata wahala mazza da ta shafe shi ba shi ne yan Najeriya yau jiya ana Allah ya dine ma kullu Allah ya wadakanta shi Allah ya lalata shi Allah ya raba mu da boko haram da aka zuba boko haram da wasu makamai kai ka ce da mala'iku ne suka zauko da su wanda kullu ya tara ya tsaya ya koye shi bayarwa duk wahalar da aka bude su aka nemo wasu yau kuma aka ce yunwa كذلك نجزي قوم
ولقد الليل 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 أهلكنا من كشي سمينا كي الكورونا شكرا أرنوكا من قبل كانوا أن بيزو أن تكي أنا بلاي كل تأخذنا وإذا أنا ذر لديا أعوال لك شيء باه أي تنت أنا ذر دنيا يا جي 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 wani sarki kawai zai tsanki ya ga wancan shafin ya fi shanu ya ce shi ba bai dau ba a kara a kara tun da aka zo duniya yaƙi kamar da ka tura suka zo suka yaƙi duniya suka zan english nan faransa nan kaza saboda zalunci har yau ba su bar duniya da zama lafiya ba domin su duniya suka kari yaƙi kawai yaƙi yaƙi da wahala tajiba lamma zalamu lokacin da suka fi dokokin sai mun tauko da bala'i da halka wajen ajin rusulun manzannin al'ummomin da suka wuce sun taho masu mai bayyana kamar da kuma aka zo wani da alkur'ani amma kanu da yuni ba su kasance sun yadda ba na gaba to ku kone yanzu ya kamata ku yadda a yi kazali haka na jiri muke zakan ka alkawman musulun mutanen nan masu laifi haka muke musu magani mu nike su ayat Qur'an wannan fa Qur'ani yana cewa nawali nawali la ilaha illa Allah
yana cikin Qur'ani na wani kuma sai ce bayyana ta kafili kada da dina lare duna riba ana wanda ba su tsoron saduwa da mu suka zo gaban Annabi Muhammadu gaba da gaba suka ce to mun ji ni Qur'ani ka taho da wani Qur'ani gairi hada ba wannan ba duk wannan yana ce abara aidul lata wal uzza wa manata salisa da ura yana ce a ga maliki a ga jafi a ga hanbali a ga abu hanifa a ga dije a iti taho da bi Qur'anin wani abin karantawa gairi hada ba wannan Qur'ani ba in kuma ba za ka samu dawa da shi ba au fadiru inda aka ce fari ka ce bacci ka musalta au fadiru ka baddala ba ka madali ba ne kai madali on ka ce masu ma ya kunu ji ya bai kasancewa a gare da ni annabi an ubadila ku in aure yin badali min kin ka ina fi daga raina ni annabi in wani littafi ba qur'ani ba na Buhari da Muslim kado an ubadila an nubadila canja shi min kin ka ina fi daga raina in canja annabi ta in astabi لنتبع بنتكم إلا ما يوحي لي أبدا في وحي إلي يسوع الذي أبدا لك يبينا أبدا كما هو وحي كم يكفى وحي القرآن الرسالة عن وحي جزية وأنا لما تجي نام وكوي كبر ماذا كان إذا كان ما ذاك يكفي أن يكفي إني أنيك أجوانا إني أنيك أنني أخاف أن أزوره في المدار أخاف أن أزوره إن أدري كذا تجدي إن دينا تام أمر أن دنا إن ديني أن دنا نفوس كورا نتاك أن دنا أن دنا بيسو لو أنت ذي كورا يا كتي وانا لن تجي إن جهنا إني أنني أخاف إن أزور إن أزيد إن نتاقى ما ربي ألانا أبابا أنا يومي نوتبني أبيو من جرمى يا رجاي ونمو هاي لدى ديني لأنا تو كاورش لدى ديني ألا لي ألا يا إيمانا أرزي كيمي يوم كيبا أوجي لأنت أرزي شكودي تشيكا تشيكا نموة سبيرتي أي كودي abinda ake bari a duniya da ka bari a jira alƙalai su ba ka ta dukiyar an zo ba ta hajiya shigo kusa ai kune da shi na kallon matanka ke ki hajiya shigo ciki ke za ta wani alƙalai zai mutu sai ya kwarangwar ko ku ban gani sai ya kwarangwar daga neman matan mutane sai tsiya hajiya shigo da to kudin nawa ne ba da shi nawa ne aiki da nan yake ta yadda da shi farko shi da ba sa son Qur'ani ba sa fara ba sa ma kaulan ne karatun Qur'ani har kuma da shi da kai Allah ya ce wani ya ce halaka in ban da ba mulkin siyasa shi ne shugaban kasa zai faɗa wani ya ce ƙarya ne in gwamna ya faɗa wani dan da kuma ya ce ƙarya ne amma mulkin soja Murtala Muhammad ya faɗa sai ba haka ba kuma kaji abin da aka ce ma annabi ba
ya zo da wani Qur'ani, a ci wani Qur'ani ba, in ji bi Qur'ani sai suka ce ma gairi haza. A samu Qur'ani biyu kenan, ga na Allah, ga na Annabi. Sai zo an samu ba, ga Qur'ani ga Buhari. Da ka taɓa Buhari za a ce Annabi ne ba, Annabi. Shi kuma bai iya karatu ba. Nan gidan jannan ya Allah ya gamu da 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 Allah babban gizo
ويقولون هو
abinda ba Allah yace yi ba wa ya'budu suna bauta min duni Allah abinda Allah bai ce a bautata masa ba ba inda Allah ke karbi Buhari ko Muslim ko Turmuzi ko kai ba inda Allah ma ke karbi maganan annabi ba mu shar Qur'an abinda aka ce kadai wa inni ahadun min al-mushrikeena tajaraka fa ajirhu hatta ya sama kalam an-nabi ai ka ce ko kalam an-nabi magana duk abinda ko kuka kira kuka bauta ba Allah ba abin da za ku mattawaye ma la yadurukum abinda ba zai cutar da su ba in sun ki ba zai cutar da su ba in kuma sun bi shi ma wala yanfa'uhum ba zai amfanar da su ba Allah ya ce a to kai dai wai kullun suna ce ne ha wallahi wai sai da ha wallahi su abdul qadir ha wallahi su gausu ha wallahi su annabawa su annabi muhammadu ki ba a wala su za su ce ce mu inda za ka wurin Allah ha annabi zai ce ce mu mushajiya mu ji dina me kai a shi yazo ki a bari kuma kai ya ce ce ka kai ba ka ka karatu ba ka ka karatu bane shi yazo ki a bari sai kuma sai ka je kai kuma ka ce shi yazo ki ce ka Allah common sense ya gaya maka gaskiya ma in ji bature kwakwalwanka common sense din ka ya gwada maka abu mai kyau na maka yau ai shi yazo ki a bari din a bar caca a bar kariya a bar shariya a bar cin riwaya a bar cin amana a bar zalunci kuma sai ka yi kuma ka san ba kyau din kuma annabi bayan an kona ka zo ya kwace ka to me amfani ko shi kuma kenan sai ka bari Allah ya mara kula kan Qur'an da yake wa yaquluna suna cewa haula wa'ancan da suka bauta sama kuma bayan Allah annabawa ne malaiku ne taurari ne ruwa ne itace ne kuma ka ne gidan su har da musulmu shi ba a kuna su ne masu face su inda Allah ya auren Allah sai Allah ka wala ka ce atunati kuna Allah su za su ba Allah labari Qur'ani kula ka ce atunati kuna Allah ku za ku ba Allah sai kuma yana magana da mu atunati kuna Allah ku za ku ba Allah labari bima da abinda la ya alamu Allah bai sani cikin samawati cikin samai wala da arziki cikin kasai Allah ya ce kuma su ce to ba ku na ku ya Allah ne kula da duri ma da shi Ibrahim kala ma da shi ce ku dai ma da shi ce ku wani ma da shi ce to sai ga dai ne kare Allah na tsaka kawai Allah suka zabi su kamba na maza sun bashi maza ka karatu da hikima maza sun bashi yanzu nan ban je kai tara wani ba san Qur'ani bane yana tawani lokacin ta boki nawa a wurin ta boki na ciya in ya gama sai mu haɗa ta mu zai mu dan cika shi ciya man bai da magana mu sai ashe sai karo da babban malami yadda to jama'a da ya gama yake to jama'a kowanne musulmi dai ya yadda idan matar ta tarihi ta samu ɗana miji ko na mace Allah ya karɓi ɗan wannan ɗan zai cece shi sai wace haka kuma yaron nan a makarna da Ibrahim yana so a sama zai cece shi zai ce kuma in an jariri da bai aiki ba zai ce to me an shauki dan ba zai ce ko ba to da don kace shauki dan ba ko malami ne ya fita zai ce gaba ga dubar zuwa gaba ga dubar da boki wanda akwai na mazuri na da malam sule Allah ya gama za kuma da wani wani malami nace ya yake yake kaza sai ban kamfani yace eh malami nace ya san mu kafin ne yace ga mun ba kace eh ba ga da dai kan dan ba ga ka kokarshi yanzu ne yace shi wuce dan ba kuma za mu rabai da yace ga maganin ba ga maganin kaza da yake zai ruwa ai ya muku wannan magana shi dai ya muku haka yace billah ya kuma da wannan domin shi in ya zauna zai wa'azi in zai zo mun hadu za a yi wa'azi na fi son shi wa'azi ai shi mana wa'azi a cikin bello lokacin da kake ba shi da ka duka su musu gurbi ga ni ga waye ta ci alamu ta masa bai yana tafiya a hankali shi a hankali yana tafiya a hankali sai da masallaci suka gane da ta mutum shi ne da gaskiya sai da masallaci suka bada ta gane babu jido hankali yake kai da kake da jido sai ka zo kuma ya zaka zo wannan yana tafiya wana tafiya yana ga kowa ya dauka ai lafiya da take je tafiya sai fa ba da niyyar nashi yace ba ka dan atal innahu min al-adalati zakatu innahu adalati kai da kai
da baka da bawa lokacin da ake su za a mai da kai. Mai mai da kan nan shi ya kan je ce ka ko ba wanda ba zai mai da kai ba. Kaga ba wanda zai za a ce ya mutu shi annabi ne kaje shi. A su san da su kawai sun kana karin da kuma. Ko ba ba.